Duniyar labarai. Wasu sun haɗa wasan kwaikwayon maɗigo a Najeriya. Hukumar NFBCB da ke tace wasannin kwaikwayo a Najeriya ta ce za ta tafke waɗanda suka shirya wasan fim ɗin nan na Ife muddin aka fitar da shirin a kasuwa. NFBCB ta ce za ta tafke masu wannan shiri da bai riga ya fito ba tukunna, idan har suka fitar da fim ɗin ba tare da hukumar ta tace sa ba. A ranar Laraba, daraktan hukumar kasar wato Mr. Adedayo Thomas ya faɗa wa 'yan jarida cewa dokar ƙasa ta haramta bayyana wasu abubuwa. Rahoton jaridar Daily Trust ya rawaito cewa Adedayo Thomas yana cewa ba za su bari a fito da wannan fim ba ga 'yan Najeriya ba. Shahararriyar 'yar fim ɗin nan Iwe Ekpe-Etim mai shekaru 45 ita ce ta ba da umarni wajen tsara wannan fim da ya jawo cece-kuce tun kafin ya bayyana. A wani bangare guda kuma waɗanda suka shirya wannan fim na Ife da bai kai ga zuwa kasuwa ba sun ce babu wani abin batanci a cikin fim din nasu. Masu wannan fim sun ce soyayya ce kurum a cikin labarinsu, ba wai batanci ko fitsara da ta shafi maɗigo kamar yadda wasu ke rayawa ba. A cewar Pamela Adi, soyayya ce za a gani a fim din da ta shirya. Hotunan da suke yawo yanzu ba za su iya tabbatar da hakan ba. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Kar ku manta za ku iya ziyartar YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept domin samun labarai da zafi-zafin su da zarar mun dora. Za kuma ku iya tallata hajar ku a cikin shirin namu akan 0803217652. Mun gode sosai, mu kasance tare.